Hello, barkanmu da warhaka. A yau za mu koyi wasu words guda biyu. Na farko akwai abin da nake son kira shi nan air crash. Air crash sannan kuma da wannan submarine. Kun gane nan abu ne ko sunan abu ne guda biyu. So na farko air crash da na ce air crash is a situation where an aeroplane damages in flight. Kun gane abin da nake nufi shine jirgi misali ya tashi sama ko kuma yana sararin samaniya sai ya samu matsala har yayi hatsari, za a kiran shi air crash. Kun gane za ka ce an air crash. Kun gane abin da yake nufi da air crash kenan, yayin da jirgi ya tashi sai ya samu matsala ya hatsari akwai air crash. So ana kiran shi wannan situation ana kiran shi what air crash. Kun fahimta? When an aeroplane damages in flight is called air crash. Kun gane? Air crash. Sannan kuma submarine sunan duk wani jirgi ne da yake tafiya a ƙarƙashin teku. Kun gane? Is submarine kamar da nan faɗa muku abun nan ne, jirgi ne da yake tafiya a ƙarƙashin, kusan akwai jirgin ruwa da yake tafiya a saman ruwa, akwai kuma wanda yake tafiya a ƙarƙashin ruwa. So wanda yake tafiya a ƙarƙashin ruwa muna kiran shi submarine, wancan muna kiran shi ship ba. So wannan is a submarine ake kiran shi. Da fatan kun fahimta kuma da fatan kun gane abin da nake nufi. Saboda haka sai mu haɗa wani bidiyo na gaba.